dan sarki sannan kuma tare da wannan ƙayatacce sannan kuma fasihin mawaƙin wato Umar M Sharif. Na fa tabbata da ilimi zahiri har ka kasance kana jin waƙoƙi na kawu dan sarki sannan kuma na Umar M Sharif. Musamman ma dai kawu dan sarki wannan waƙa da ya saka ta wannan gyara a cikin wannan shekara ta ta 2022 din nan, to waƙan gaskiya ta ja kunne sannan kuma ta tara tarin masoya sosai da sosai a cikin wannan wato wannan waƙar da kawu dan sarki ya saka wato gyara. Na tabbata da ilimi zahiri har ka kasance kana bibiyar kawu dan sarki to ka san wannan waƙa ta kawu dan sarki ta ja kunne sannan kuma ta kawo darussuka da dama daban-daban har ma da nishaɗantuwa sannan da ya kawo ɗan kaɗan daga cikin wahalhalun da ya sani a cikin waƙoƙinsa a rayuwarsa wato kawu dan sarki. Shi ma fa haka zalika Umar M Sharif, shi ma fa Umar M Sharif ya kasance a cikin wani shekara ta 2022 ya saki wannan waƙa ta sa wato sai da ku, wato wannan waƙa ta sai da ku ta Umar M Sharif ta ja kunne sannan kuma ta mutane da yawa sun yabe ta wato wanda ya saka a cikin wani shekara ta 2022 a kwanakin baya. Na tabbata da lalle zahiri Umar M Sharif ya saki darasi da dama daban-daban, shi ma kuma ya zayyana kaɗan daga cikin wahalhalun da ya sha a rayuwarsa wato shi dai Umar M Sharif ya ja kunne sannan kuma ya gargaɗi mutane da su daina bakin ciki sannan da hasari. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Allah kar dai ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar tarara dan har ka kasance farko ko kuma farko a cikin wani shiri mai tabbata. Na fa tabbata da lalle zahiri ya kasance kana bibiyar waƙoƙin Umar M Sharif, to na fa tabbata da Umar M Sharif ya kasance gwani sannan kuma ƙayataccen mawaƙin nan. Idan har ka kasance kana bibiyar waƙoƙin Umar M Sharif za ka tabbata da lalle Umar M Sharif ba ƙaramin mawaƙi bane, gwarzo ne sannan kuma jarumi a fanni na hana. Domin shi Umar M Sharif ya kasance yana yin waƙoƙinsa ta salo sannan da iya sannan har ma da fasaha da basira. Domin shi Umar M Sharif a arewacin Najeriya dai ya kasance popular sannan kuma babba a cikin mawaƙa. Domin Umar M Sharif yana iya rera waƙa ta kowane salo daban-daban da musamman ma dai na soyayya ko ma na biki ko suna ko ma na siyasa. Duk inda ka zagaya dai Umar M Sharif ya iya juya salonsa domin ya ƙware a fannin waƙa. Haka zalika kawu dan sarki shi ma fa kawu dan sarki ba ƙaramin mawaƙi bane, gwani ne sannan kuma gwarzo a fannin waƙa. Musamman ma dai a cikin wannan shekara ta 2022 kawu dan sarki ya shahara sannan kuma ya fintikau a fanni na waƙa. Musamman ma dai waƙoƙin nishaɗantarwa, barkwanci har ma da na soyayya. Shi fa kawu dan sarki ya kasance ƙayatacce kuma ingantacce. Haka zalika fasihin mawaƙin da a yanzu dai a wannan shekara ta 2022 kawu dan sarki ta ɗauko. Domin shi fa kawu dan sarki ya kasance yana iya rera waƙa ta salo daban-daban sannan kuma ya iya sa salo a waƙoƙinsa har ma da nishaɗantarwa a fannin waƙa. Kai dai ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar takarda sannan ku mana comment na gyara kuskure sannan kuma yabawa, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku zazzafan shirin da muke saki a cikin wannan tiyata mai